أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مدرسة تعلم اللغة العربية قد أنشأناها بهذا اليوم المبارك، سائلين الله تبارك وتعالى الفهم وزوال الظلم والبلاد وسائر أنواع المنكرات عند تعلم العلوم. لنتعلم العربية. قد سألني بعض الإخوان أن أبرز لهم طريقا إلى تعلم اللغة العربية في يوتيوب. أقول أولا مستعينا بالله على كل من يريد أن يتعلم اللغة العربية أن يعرف فيها أسماء كثيرة تسهل له معرفة هذه اللغة الجليلة. وأيضا إن تعلم اللغة العربية هام جدا، إذ أنها لغة القرآن الكريم، وبها أسس علوم أكثر كتب الإسلام. وإن معرفة العربية جيدا تسهل للمرء معرفة علم الدين. كثيرا هو يعلم نفسه بنفسه بفهمه اللغة العربية من غير انتظار أحد من الخلق، وهي لغة أهل الجنة. أيها الناس، لغة العربية لغة أهل الجنة في الجنة، اللهم اجعلنا من أهلها. وهي لغة خير الرسل سيدنا ونبينا محمد عليه أفضل صلاة وسلام من الله وآله وصحبه. وبعد، لنبدأ الآن بمعرفة أعضاء جسدنا قبل الانتقال إلى أشياء أخرى. ومتى تعلمت اللغة العربية يا أخي ليس لك مشكلة، لا مشكلة معك. متى ما دخلت أرض العرب تتكلم معهم، تكون المحادثة بينكما من غير توقف ولا تلجلج. فهمنا الله جميعا ويسر لنا الفهم. جماعة، duk an riga an ji abin da na faɗa. Fassarawar a yi haƙuri, ba mai da ku baya ne ba. Na san gaggan malamai ne, gogaggun ɗalibai ne, masu zalaka da hazaƙa da balaga da kowace irin ganewa. A yi haƙuri, in ka san kanka baka san wani ba. Jama'a, wannan makaranta ce wadda muka ƙirƙire ta a yau, insha Allah tabaraka wa ta'ala, kamar yadda wani sashi na 'yan uwa suka roƙe ni cewa da Allah, inda aka buɗe musu karance-karance iri-iri to suna son ɓangaren koyon larabci. An koyar da littattafai gwargwado, an koyar da sanin baƙi ga wanda bai san baƙi ba, duk da dai ana kai ma ba a ƙarƙare shi ba. To kuma suka yi kutse cewa ya kamata a koyar da sashin koyon
yaren annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kuma akan YouTube yace to babu komai ku tama ni da addu'a, Allah ya mana taufiki, ya mana taisiri daga gare shi. Nake cewa ina mai faɗi da farko kuma ina mai neman taimakon Ubangiji. Ya zama dole, ya zama wajibi ga dukkan wanda yake son ya koyi yaren Larabci, ya fara da sanin sunayen abubuwa burjit a cikin wannan yare na Larabci. Kuma alhamdulillah ba ma dole sai Larabci ba, duk yaren da ke burge ka fara sanin sunayen abubuwa barkatai rutututututu a cikin wannan yaren. Don Allah yadda hakan zai taimaka maka in ka samu malami wajen koyon yadda ake magana kaɗan har a fara matsakaici har a yi doguwar jumla, dogon tarkibi. Lallai koyon yaren Larabci abu ne muhimmi kwarai da gaske, ko ba komai yare ne na Alƙur'ani, tunda ba Hausa bace ba, yaren Alƙur'ani yaren Larabci ne, Alƙur'ani mai girma an san wannan. Kuma da yaren Larabci ne aka gina ilimomin addini, aka assasa ilimomin mafi yawan littattafan musulunci. Lallai sanin Larabci da kyau, gane shi da kyau yana sauƙaƙe wa mutum yadda zai gane ilimin addini. Da kanshi zai dinga ɗaukar littattafai yana saukewa. Allahumma illa in abubuwan da suka ɗan yi tsauri, ya je ya samu malami na sama da shi ya masa tahalili na wannan jumla. So da yawa kai za ka karantar da kanka a dalilin ganewarka da wayewarka kan sha'anin arabiya, ma'ana Larabci, ba tare da ka jira wani mutum ɗaya ba daga cikin halitta. Lallai yaren Larabci yaren 'yan aljanna ne a cikin aljanna. Allah ya sanya muna cikin 'yan aljanna, kuma shine yaren mafi alkhairi ko fiyayyen manzanni da annabawa, shugabanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Nake cewa to yanzu abin da ya kamata mu fara da koyan sanin sunayen abubuwa da ɗan dama haka, mu san sunayensu da Larabci kafin mu fara koyan tatata ko in ce rarrafe, sannan mu dawo tatata har dai kuma ya zamana ana ɗan ƙoƙarin ɗan rugawa insha Allah tabaraka wa ta'ala haka zai fi kyau. Kafin mu tsunduma cikin sunayen abubba, mu fara koyan sanin sunayen abubban da Allah ya halitta jikinmu. Abin da ke haɗuwa ya zama mutum yana da yawa, kama tun daga gashi har zuwa yatsan kafa, abu ne sun har kusan 40 ko 50. To mu ɗan koyi ko da mafi yawa ne daga cikinsu, sannan sai mu tsallaka ko matsayi na cikin gida ko na makaranta ko na kasuwa, ko ba haka ba, idai zuwa ƙarshe. In Allah da in muka ɗan san su daki kaɗan kan mi garaje, a yi haƙuri kada a ga ana tafiya hawainiya. Tafiya sannu kwana nesa, sannu ba ta hana zuwa. Insha Allah tabaraka wa ta'ala ina ba da shawara ga duk wanda ke da sha'awar wannan shiri to ya nemi littafi da biro, saboda za mu dinga yi ne a rubuce. Bayan mun karanta an ji, kamar yadda nake jawabin nan, to zan juya na kalli allo na biya daki ka kalli abin da na faɗa maka awwalan da farko. Ina ga haka zai fi kyau. Kuma ko taimakonka Allah ya katsunduma ƙasar Larabawa waɗanda ba sa jin yarenka, kai baka da mushkila. Ko Saudiya ka je, shikenan sai ka zama balarabe, ka rikide ka zama irinsu, ko ba haka ba? Da abin da za su ce kana ji, da abin da ka ce suna ganewa, saboda yarensu ne ka riga ka koya. Allah ya mana muwafaka, Allah ya mana agaji, Allah Ubangiji ya zama tare da mu. Kuma abinda nake so in ce, a yi subscribing na ita wannan tasha mai suna Guzurin Alƙiyama TV. Ta kan haka ne da mun ɗora sabon karatu za ka sani, zai sadu da kai tsaye, za ka buɗe ka saurara, ka yi mai ji na fahimta na ganewa, wanda hakan zai taimaka ka zama jiran na gaba kawai kake. Da fatan Allah ya mana muwafaka. Muna kira ga duk wanda Allah ya sada shi da wannan bidiyo da ya bakin kokarinsa ya ga ya isar da shi, a yi sharing zuwa guruf na al'umma domin alkhairin ya game, Allah ya game mu da shi. A kwana tashi in Allah yadda sai ta kai magana da Hausa ba za ta yiwu gare ka ba.
in na ce ba za ka ƙara yin Hausa tare da ni ba to lallai ta zauna, saboda me ka gane ka san abin da ake yi. Insha Allah ta'ala za a wayi gari magana da Hausa gum za ka rage bakinka, sai dai Larabci. Allah ya mana muwafaka, Allah ya mana taimako. Salamullahi ta'ala alaikum. Allah ya ba mu buɗi, Allah ya ba mu fahimta mai yawa, Allah ya sanya a shiga a sa'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.